Masara rubar kanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na waiwayi adan tafiya daga tarihi 24 tare da awal King Abdulaziz. A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda ranar Juma'a 23 ga Fabrairun 1976 aka kashe Janar Murtala Ramat Muhammad shugaban ƙasar Najeriya na hudu a wani yunkurin juyin mulki da ba a yi nasara ba. Shi dai Murtala na zama ɗaya daga cikin zaratan soja masu gaskiya da aiki tukuru da Najeriya ta taɓa samarwa, an kuma yabe shi da tsayin daka wajen ganin an yi aiki kamar yadda ya dace ba tare da sace kuɗin jama'a ko yin dungushi a ayyukan gwamnati ba. Ana ganin waɗannan halayen nasa na daga cikin abubuwan da suka sanya aka kashe shi a yunkurin hamɓarar da gwamnatinsa. Tun bayan da Murtala ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin Janar Yakubu Gawan da kuma ɗarewarsa kan shugabancin Najeriya, ya fara kawo sauye-sauye ga tsarin yadda ake gudanar da gwamnati, ya kuma fara da rage wa kansa buƙatun gudanarwa yayin da ya cire wa kansa ayarin da aka saba kan yi wa shugaban ƙasa rakiya zuwa duk inda zai je. Ya zaɓi kasancewa da direba da kuma dogari guda ɗaya a duk yayin da zai fita zuwa wani guri. Akwai lokacin da Murtala ma ya biyo mota shi da direbansa kaɗai ba tare da jami'an tsaro ba, tun daga birnin Iko har zuwa mahaifarsa ta Kano, tafiyar kimanin awanni 20 kwanaki kaɗan bayan ɗarewarsa shugabancin Najeriya. A ɓangaren hidimtawa ƙasa kuwa, Murtala ya fara ɗora Najeriya kan hanyar ci gaba, ciki kuwa har da shirinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙoƙarin ganin ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, haɗi da ƙoƙarin tabbatar da haƙƙin ɗan adam, har ma ya sako da yawa daga cikin 'yan siyasa da gwamnatin baya ta kulle. Janar Murtala ya fara ƙoƙarin gyara alaƙar Najeriya da ƙasashen waje, musamman ma ƙasashen Afirka. Sai dai kash, rayuwar Murtala ba ta yi wani tsaho a kan kargar mulki ba, domin kuwa a ranar Juma'a 13 ga Fabrairun 1976, wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Kanal Bukar Sukar Dumka suka kashe Murtala har lahira bisa wasu dalilai na ƙashin kai. Dama dai Kanal Bukar Dumka na jin haushin daga darajar wasu abokan aikinsa da gwamnatin soji ta yi, shi kuma aka bar shi a mukaminsa ba tare da daga tasa darajar ba. Wannan ya sanya shi ya fara neman masu fushi irin nasa. Aka kuwa yi rashin sa'a ya samu haɗin kan ministan tsaro na wancan lokaci, Manjo Janar Ilyas Bisalla, wanda tare suka fara aikin soja da Murtala. Gwamnatin soja kuma ta ɗaga darajar Murtala zuwa janar ta bar shi. Kazalika Bisalla na jin haushin cewa babban hafsan sojan ƙasar a wancan lokaci, Laftanar Janar Theophilus Danjuma, ƙasa yake da shi, shi ma kuma aka ƙara masa muƙami da ya wuce nasa. Duk da Bisalla na ganin zai iya sarawa Murtala a matsayinsa na shugaban ƙasa, duk da cewa tare suka fara aikin soja, amma fa ya kasa yarda da kallon TY Danjuma a matsayinsa na gaba da shi, tunda TY ɗin ya taɓa kasancewa a ƙarƙashinsa. Bayan da Dumka ya samu masu fushi irin nasa, kuma nan da nan suka fara ƙulla yadda za su aiwatar da juyin mulkin. Aka kuma yi amfani da gidan na Dumka a matsayin wajen tattauna yadda za a kashe, haɗi da hamɓarar da Murtala daga shugabanci. Bisa al'ada, tun bayan ɗarewarsa shugabanci a ranar 29 ga Yulin 1975, Janar Murtala na barin gida zuwa ofis a motar sakirar Mercedes. Daga shi sai mai kula da lafiyarsa kuma direbansa, wato Laftanar Akintunde Akinsehinwa, kuma mai kula da lafiyar tasa, bindigar pistol kawai yake ɗauka tare da shi. Babu 'yan sanda, babu ayarin soja masu bada kariya, babu jiniya, kuma babu duk wani abu da ke nuna iko irin na shugaban ƙasa a tare da shi. Waɗannan dalilai na rashin cikakken tsaro ga shugaban ya ba wa masu burin kashe shi dama har ma suka yi nasara a kansa. Kafin ƙarfe 7 na safiya, masu shirin suka bayyana a wuraren da suka tsara kowa zai kasance. Manjo Airabo aka tsara zai aiwatar da kisan Murtala, yayin da suka sanya Laftanar Usman, wanda zai kawar da Obasanjo daga turan ƙasa. Shi kuwa Laftanar Lawrence Garba aka umarce shi da kashe TY Danjuma da sauran magoya bayan gwamnatin ta Murtala. Yayin da shi kuwa Dumka ya kasance wanda da zarar sun yi nasarar aiwatar da kashe-kashen zai garzaya ya shiga rediyon tarayya,
domin sanar da juyin mulkin wanda kuma tun farar safiya ya halarci gidan rediyon domin tabbatar da samar da isassun sojojin da za su taimaka masa wajen aiwatar da sanarwar. Duba da rediyon na kusa da inda aka tsara za a farmaki Janar Murtala. Bayan ƴan leken asirin su sun sanar da su wucewar motar Murtala, Dimka ya bi bayan su shi da wasu sojoji cikin motar sa irar SUV, yana kuma biye da su har suka kawo mahadar bayar da hannu. Kuma tuni dan sanda mai bayar da hannu ya dakatar da motar da Janar Murtala ke ciki ba tare da sanin cewa shugaban Najeriya ne a ciki ba. Biyo bayan wata motar soji da take kokarin wucewa ta Najeriya, nan da nan kuwa Dimka da sojojin da ke biye da shi suka yi amfani da wannan damar. Suka je suka bude motar da Janar Murtala ke ciki wuta har sai da kowannen su ya karar da alburusan da suke bindigar sa. Nan take kuma suka kashe Janar Murtala da direban sa Laftanar Akinsehinwa. Mutanen da suke kusa da abin ya faru basu iya fahimtarwa aka kashe ba nan take, sai dai dan sandan da ke bayar da hannu a wajen. Bayan da ya gano wa aka kashe a harin, shi ma ya cika bujan sa da iska. Kasantuwar karar bindigogi da mutane suka ji ya sanya masu motoci fita da gudu su bar motocin su domin tsira da rayukansu. Hakan kuwa ya ba wa su Dimka da suke tsakiyar motoci matsala, tunda ba za su iya daukar tasu motar ba sakamakon cinkoson motocin. Hakan ta sanya Dimka ya taka da kafar sa shi da masu bashi kariya zuwa gidan rediyon da aka tsara zai bayar da sanarwar, tunda dama ba shi da nisa daga inda aka kashe Janar Murtala. Yana zuwa kuma ya samu karba daga wani Abdul Karim Zakari da kuma yayan uwar gidan tsohon shugaban Najeriya Victoria Yakubu Gawan da suka kai shi zuwa ɗakin watsa shirye-shirye. To sai dai duk da nasarar kashe Murtala da aka yi, labari ya sha bamban a yunkurin kashe Obasanjo, domin kuwa ba iya nasarar kashe shi ba saboda ziyarar da Manjo General Joseph Bajuwa ya kawo masa. Masojojin da aka tura su kashe Obasanjo suka bude masa wuta har suka raunata shi. A zaton su Obasanjo ne. Sojojin da aka tura kashe Tiwa Danjuma kuwa su ma ba su yi nasara ba. Kasancewar lokacin da suka yi kokarin kai masa hari, yana tare da masu bashi kariya su hudu yayin da yake kokarin shiga ɗakin taro da aka tsara gudanarwa da wasu manyan hafsoshin soja a lokacin. Hakan ya sanya masu kai harin suka fasa bisa dalilin su na ba su son ƙara adadin makiya a kansu bayan juyin mulkin. Duba da matsawar suka kai harin, za su kashe waɗanda ba tsara kashe su a harin ba. Bayan ya tsallake rijiya da baya, aka sanar da shi cewa an yi kokarin juyin mulki, har ma an kashe Janar Murtala Muhammad. Bai bata lokaci ba, ya nemi Obasanjo a waya domin jin halin da yake ciki, sai dai bai bari halin da ake ciki ya hana shi daukar mataki ba. Matsayinsa na babban hafsan sojin kasar, nan da nan ya kira babban sifeta general na 'yan sanda a wancan lokaci Alhaji Muhammad Duko domin daukar matakai. Tashin farko dan Juma ya tabbatar da cewa barukokin soji na Victoria Island da kuma barikin Ikeja ba su fada hannun sojojin da ke kokarin juyin mulkin ba, domin kuwa juyin mulki zai yi wahala idan ba a kwace ikon waɗannan barukoki ba. Sannan ya tabbatar da cewa filin jirgin saman Ikeja na ƙarƙashin kulawar amintattun sojoji masu biyayya ga gwamnatin soji ta Murtala. To sai dai babban abinda ya rage musu a wancan lokaci shine kokarin fitar da Dimka daga gidan rediyon tarayya da ya je domin sanar da nasarar kashe Murtala da kuma juyin mulki. Tiwa Danjuma ya ba wa Kanal Ibrahim Badamasu baban gida wannan aiki, bayan da ya aike masa da sojoji da kuma tankokin yaki daga Bariki Ikeja. Sai dai baban gida ya koma Bariki, ya kuma sanar da Tiwa Danjuma cewa bai yi nasara aiwatar da aikin ba, tunda Dimka ya ki mi kauya. Banda kyakkyawar alakar da ke tsakanin iyalin Tiwa Danjuma da Ibrahim baban gida, da tuni shi ma an bindige shi saboda kin cika umarnin kai tsaye daga shugabannin sa. To sai dai Tiwa Danjuma ya fada wa baban gida cewa dama ba ya aika shi bane ya lallaba Dimka, ya kuma sake aika baban gidan da ya je ya fitar da Dimkan idan ya zama dole ma ya rushe gidan rediyon da Dimkan a ciki. Sai dai an yi zargin hannun tsohon shugaban Najeriya Yakubu Gawan, wanda dama a hannunsa Murtala ya kwaci mulkin kasar da sanya hannu a kokarin juyin mulkin da kuma kisan na Janar Murtala. Har ma gwamnatin soji ta wancan lokaci ta ayyana Gawan din a matsayin wanda take nema ruwa a jallo, duk da yana gudun hijira a Burtaniya tun bayan hamɓarar da gwamnatinsa. Zargin ya yi ƙarfi ne yayin da ake ganin dama akwai tsamin alaƙa tsakanin Gawan din da kuma Murtala tun Gawan din na mulkin kasar.
an sha samun rashin fahimta tsakanin su lokuta da dama Murtalan ke kalubalantar ga wani din kan gudanar da gwamnati bisa tsari da kuma adalci wanda dama waɗannan halaye nasa ne suka jawo yayi suna ake kuma ganin sa a matsayin wanda ya kunshi kyawawan halayen shugabanci a gidan soja koda lokacin ga wannan shugabancin kasa Murtala na da goyen bayan da yawa